شهد زليها توا قال الله سبحانه وتعالى أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله صدق الله العلي العظيم babu durwa muke wakewa ba shahida muke wakewa da sirrin jini shuhada tuta ta Allah take miƙewa shahida muke yiwa ga tanfodiyo nan kai kuka da almutawiru wallah da jilan tannan ta jane da hiyati dan abdullah da maula ya nasir alkabari mai fi gurin ba zalla kusadar nani garabar raina shahida barayawa shahida nake har ta fita ta dawo jama'a ku yafe ni na yi laifi idan ku guka yi mini na yafe ya zan aya hakan ne zai fi ta ce ga amanar dan mama dan sako na bakin rafi tana tausayin dan sakon nan gado ɗaya take kwantawa shahida nake yi wa wata ta ce kirata me za ki bari amana ga mu sai tako ta ce e mana ni ce babar ta ji nai da sha ɗan tako a fuskar wayar talaka bude ta hotonsa ne ɗan tako a bayan cadar ta zulaya a kai shawarar yankawa shahida ta zo tana a wannan daren a mafarki sai shahida ta cewa mama karkashe mini ɗan sako na ina nan da raina mama gari ya waye ta faɗawa baba sakon shahida mama ya ce to a baiwa matoyinta da shi ɗaya suke kasawa shahida nake yi wa